Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, barkanmu da warhaka al'ummar duniya gaba daya. Kamar yadda kuka sani, sunana Abbas Eskita, yaro mai son masoyansa mai gabatar da Shirin ina za mu matasa a yau. Yau ba muna tare da babban bakonmu wanda za ku ji suna daga bakinsa. Assalamu alaikum. Barka da yanka shi. Na gajiya. Lafiya, ina kokari. Ya ai. Alhamdulillah. To yan kallo za su san waye kai, kuma su san sunanka, su san kuma daga ina kake, wace jiha ka taso ka zo nan. Assalamu alaikum, da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Da farko dai sunana Muhammad Bello, wanda yanzu nake jami'a a cikin jihar Gombe, wanda nake studying guardian and counseling. That is, ina studying counsel kenan, mai counseling. Okay. So daga cikin tarihi na ni da mutumin gangane na kuma mazaunin Adamawa. To yan uwa da abokan arziki, kun ga yau ya yi tattaki takanas ta Kano ya zo har nan saboda mu tattauna da shi akan abin da ya shafi matasa, kamar yadda kuka sani. To ranka shi dare, a matsayinka na babba kuma a matsayinka na wanda muke ganin girmansa, wanda yake da hangen nesa cikin al'umma, dangane da irin rayuwar matasa wanda ake tafiyar da shi yanzu a haka akan abin da ya shafi shaye-shaye, san zaman banza da kuma rashin kishin kai da kuma rashin cusa kai akan abin da ya shafi ci gaban shi matashi da kuma matasa, wani irin gudunmuwa kake ganin wanda shugaba ya kamata ya bayar a cikin su matasa ko kuma cikin al'umma, wanda matashi shine kashin goyon bayan al'umma? Akan haka muke so kaɗan ba mu wani ɗan gudunmuwa. Alhamdulillah, na farko dai shine mun bar tarbiyyar da dama aka ɗaura mu akai, wanda iyaye da kakanni suka ɗaura mu akai. Na farko kenan dalilin da ya sa muka tsinci kanmu cikin wannan hali da muke ciki. A shekarun baya da suka wuce, ana iya samun matashi wanda zai tashi daga gida tunaninsa shine menene zan yi domin ga ci gabana da ni yan uwana da ma'aikata da kowa. Shine tunanin matashi, ba shaye-shaye ba. Sannan a lokacin iyaye ba su barin 'ya'yansu su watse haka kara zube, ba su ne suke kwana ba, ba san su waye abokaninsu ba, ba san su waye ne suke yin hulɗa ba. Sakamakon yanzu akwai bambancin da ra'ayi ke. Yawwa, yanzu zaka ga yaro ya tashi ya bar gidan iyayensa ya kwana a wani wuri, washe gari mahaifin bai tambaye shi ina ya kwana ba, bai san waye abokaninsa ba, bai san su waye suke hulɗa tare ba. Wannan babban illa ne a rayuwa. Da Bahaushe ya ce in kana son ka san halin ɗanka to ka kalli abokanansa. Haka ne. Na biyu kuma, dangane da mutuwar zuciyar matashi da kuma rashin son sana'arsa, wani irin shawara za ka iya bashi game da hubbasa da ya kamata ya yi akan abin da ya shafi son sana'a da kuma dogaro? Wannan tafi da kira kullum yana caja da shi yasa na je karanta guidance and counseling. Saboda course ne da yake dealing da matashi, course ne da ke dealing da tsoffi, course ne da ke dealing da asalin yara ma ƙanana. Saboda menene? A yanzu matasa sun ɗauki wani girman kai, sun ɗaura kansu ƙananan sana'o'i na ba su da su yi. Wanda irin sun raina sana'a. Sun raina sana'a. Shi yasa yanzu a jami'o'i ake creating sana'o'i. Kafin mutum ya bar jami'a, aƙalla yanzu sai an koya mai sana'o'i 2 ko guda 3. Kamun ya bari Kafin ya bar jami'a. lissafin da aikin gwamnati zan dogara, dole akwai kasuwanci. Na gode. A yanzu haka ni ina jami'a, amma ina filin koyin takalma. Filin kirkirar takalma da ake a yanzu shine nake koya jami'a, wanda idan Allah ya sa na gama ba sai na jira gwamnati ta bani aiki ba, wanda za ka dogara da kanka. Ni zan dogara da kaina, kai da taimaka ma wani ma. Ka samu ilimi kuma ka samu sana'a. Yawwa. Na fahimta. Wannan yana daga cikin matsalar waɗansu in sun yi jami'a, wai sai su yanzu
ina digiri da BSc digiri, saboda haka ba zan iya in ji in gyara takalmin mutum ba, ko kuma ba zan iya kasa wani kaya a wani baro da in sai ba, ko kuma in kama ita idan ko kuma da ko zan yi wannan da karfi Allah bani da. Wato ina fahimce ka, matasan mu na yanzu suna sa girman kai a tattare da su. Wannan haka yake. To kuma ina ganin wannan rashin zuciya ne da kuma rashin kishi kai da kuma rashin manufa. Tabbas. To amma menene ya kamata matashi ya yi saboda ya tsaya ya ga ya kula da kansa, kuma ya tsaya ya kula da iyayensa da kuma wanda ya kamata a ce sun zauna a ƙarshen sa? Solution kenan. In na fahimce ka, matashi ya gane cewa ba dole ne gwamnati ba ka aiki ba. Kuma bai zama to dole ne ɗan siyasa ya baka yau, ya baka gobe, ya baka jibi ba. Shi ma zai gaji ne. Sannan a rayuwa yanzu komai ya yi tsada. Gaskiya. Abin da ka raina nan, kar ka yi wasa da shi. A yau in ya kama ka je ka yi dako ka samu ƙarfafan kasi, ya fi ma ka je ka yi maula wani ya baka naira 100 gobe a zagi. Ina kira da matasa su gane cewa zaman banza ba namu bane. Kiran nan fa dukan mu ne matasa. Zaman banza yanzu ya wuce. A yanzu hakan nan ina jami'a, ina ƙarƙashin wani wanda ba dan secondary school ne ma. Ina ƙarƙashin shi, ina samu, kuma alhamdulillah. Kaga kana kasuwancin da hankalin ka kuma kunci. Akwai wani taɓa samu na yake tuni yaya as far as graduate concern, amma kana tare da wani wanda bai secondary school ba. Kaga shi ma ya so ya samu wani girman kai. To sai ba ni mamaki. Bai san da wa yake magana ba, saboda ni na san me nake yi. Kun ji ba. Akwai ilimoma da dama wanda Allah yake ba wa kowa, ba sai ne kaza ba sai ne kaza ba. Saboda haka ina kira da ƴan uwana matasa da kasu raina sana'a, komai kankantar su fitar da su. Matasa, kun ji irin kiran da ɗan uwanmu mai girma ya yi a kan mu matasa. To, dama na ce ma tambayoyi akan abin da ya shafi abubuwa guda uku. To, wani irin kira za ka yi wa shugabanni dangane da riƙon da suka yi wa 'ya'yan da suke karkashinsu ko kuma talakawan da suke karkashinsu, al'ummar Najeriya ma gaba ɗaya? Alhamdulillah, da farko dai ina kira da shugabannin walau na addini, walau na siyasa, walau na ainihin sarakunan gargajiya. Na farko dai kowa ji tsoron Allah, matasan namu ne, ƴaƴanmu ne, ƙannenmu ne. Matashi idan bai samu aikin yi ba, shi ke sa yake yin negative thinking, wato zai wani tunanin da bai da kyau. Dama mutum ya ce akwai positive, akwai kuma negative. Dama da inda ka samu positive shine mai kyau, negative kuma akasin haka. So rashin aikin yi yake sa su waɗansu suke koma shaye-shaye, su kama yin faɗe wa mata. Dun faɗe yana daga cikin illar rashin samun isasshen kulawa a tattare da shugabanni. Idan matashi ya tashi babu kuɗi, ba da zai yi aure, ba da zai rike kanshi, kuma sannan matashin nan yana da zirin wani abu, sai ya fake ta wani hanyar rashin kuɗi ya samu karamar yaran da bai dace ba su aikata abin da ake da rafin nata. So ina kira da su shugabanni masu tsoron Allah, su ɗan siyasa su yi ƙoƙarin ba wa matasa aikin yi. Matasa kuma su koma makaranta, saboda menene ba yadda za a taimaki ka ba kai karatu ba. Haka sosai mako. Kuma muna especially mu ɗan arewa northerners kenan, ina da kuma 'yan siyasan namu su taimaka mana da kamfanoni a arewa wanda za a ringa produce ɗin abubuwa wanda matasa a ciki. Na fahimta. Ba sai mun taro wa gwamnati ba, domin in ka dubi a waɗansu states kuma ka ɗauki su da suke da revenue da yawa, gaba ɗaya yawancin matasa suna aiki a kamfani ne ba gwamnati ba, wanda suka dogara da kansu. Kaga ba za a matsawa ma ba za a damu gwamnati dole sai dai ta yi kaza, sai dai ta yi kaza, sai dai ta yi kaza, an ba ta yi kaza ba a dinga zage ta. So ina ba su shawara, malaman addini su ci gaba da faɗakar da mutane cewa shaye-shaye haramu, sannan su gane cewa su a matsayin su nan Allah ya rarra musu tarbiyyan su gaya mana gaskiya, mu ko mu yi kokari mu amfani da kwatanta shi gaskiya. Iyaye mu tsaya mu tarbiyyanci da ƴaƴanmu, mu san me su waye abokanansu, shin suna karatu da ya dace, mu bincike su mu gani su waye suke mu'amala da su, kuma kullum mu ringa tunanin mu ringa musu addu'o'in zamantakewansu da kowa. Su kuma hukuma su sa idanu akan su matasan. Akan su matasan.
irin halayyar da suke ɗaukawa bai da kyau. Duk matashi yanzu ka je kai hira da matashi zai gaya maka cewa wallahi ya tashi da safe amma bai samu ilimi ba. To zamantakewa da za su yi su biyu, wannan bai da shi, ni ban da shi, wancan ma bai da shi, wani sai kawo wani shawara wanda bai da kyau. Wanda gurɓataccen shawara ce. Shawara. A ne sai ka ga an samu matsalan da ba a yi tsammani ba. Saboda haka ina kira da 'yan siyasa da malaman addini da iyayenmu da shi tsoron Allah su dawo da hankalinsu a kanmu. Domin dawon hankalinsu a kanmu shi zai sa mu yi gobe mai kyau. Gaskiya. To yan uwa da abokan arziki mun zo ƙarshen wannan shiri. Mun gane, mun gode Allah ya tabbatar da alƙali. Ku same mu a YouTube channel ɗinmu da suna Abbas SK Tamu TV. Wanda shi ne mun gode da wannan shawara. Allah ya saka lafiya. Mun gode da wannan shawara. Allah ya sa mu ji kuma mu ɗauka kuma mu yi amfani da shi. Mun gode matasa.